Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo namu mai albarka. Sunana Abdullahi Abubakar. Wannan bidiyon mu ne insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da application na PYYPL. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu, muna roƙo daga taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka taba alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani wannan shine katina na PYYPL. Wannan shine kamar da kuke gani katina. Sannan idan kuka duba a nan wajen na da $1.49. Sannan a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku sa kuɗi a cikin wannan application ɗin, da kuma yadda za ku cire, da kuma yadda za ku yi amfani da katin, da kuma inda katukan yake hawa. Saboda haka da farko abin da za ku fara shi ne za ku zo ga inda aka rubuta at money a nan kamar haka. Kai tsaye za ku zo ku taɓa shi, sai ku taba at money kamar haka. Da zarar ka taba at money kamar haka zai kawo ka wannan fuskan kamar haka, zai baka zaɓuka. Abin da za ka yi shine za ka zo ka zaɓi wannan na biyu, debit card dinnan, kawai za ka zo ka taba shi kamar haka. Da zarar ka taba shi kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana wannan fuskan kamar haka. A nan wajen zai ba mu option guda biyu, za mu iya ja mu seta adadin amount ɗin da muke so, ko kuma mu taɓa wannan alamar kibiyan daga nan sama ga ta nan. Kai tsaye za mu iya taɓa mu rubuta adadin amount ɗin da muke so mu deposit. Kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na sa $100. Kai tsaye ni zan taɓa continue. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu yana loading. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga ya buɗe mana inda za mu sa card number ɗinmu. Idan kuka duba daga nan gashi nan already na riga na yi amfani da katika guda biyu akan wannan application ɗin. Sannan anan za ka zo ka saka card number ka, sannan ƙasa nan za ka sa expiring date, sannan ka sa CVV da kuma sunan da yake kan katin. Saboda haka mu yanzu anan wajen gashi nan za mu zo mu sa katin mu kawai kai tsaye. Mu already dama katin mai na kai kawai kai tsaye mun selecting katin da za mu deposit da shi. Za mu zo mu taɓa pay. Kamar yadda kuke gani daga nan wajen kai tsaye zai kai mu inda za mu yi, inda ya kai mu inda za mu je mu sa OTP kai tsaye. Za mu jira shi ya gama loading. Ganin da kuke gani gashi nan suna mana wannan sun ce mu please waiting while you are being redirecting, please don't click to refresh or back button. Saboda haka yanzu za mu jira shi kamar yadda kuke gani ya gama loading. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu ya wuce ya kawo mu inda za mu sa OTP. Za mu jira a turo mana da OTP mu kai tsaye kawai sai mu sa OTP. OTP ɗin mu nan ya zo. Zan taɓa submit. To yanzu za mu jira kai tsaye zai. Saboda haka kamar yadda kuke gani already gashi nan yanzu mun riga mun yi deposit a ciki. Idan kuka duba daga nan ga abin da muka yi deposit a nan wajen $100 da muka sa ɗazu. Kuɗin ya yi yawa sun ce ba zai yi mu yi deposit ba. Shi ne muka rage adadin dalar da za mu yi deposit. A nan wajen yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani za ku ga dala, gashi nan adadin dalar da muke da shi a nan wajen kamar yadda kuke gani. Wannan ita ne adadin dalar da muke da ita, muna da dala 66 kamar yadda kuke gani. To yadda za mu yi cire kuɗin shi ne za mu yi amfani da wannan virtual card application da suka bamu. Za mu yi amfani da shi ne a CDC wato crypto.com. Saboda haka kai tsaye already ni na riga na ɗaura katin nawa a crypto.com ɗin. Saboda haka yanzu bari in je nuna muku yadda za mu yi deposit a cikin CDC da wannan katin. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo CDC ɗin mu, wato mun shigo crypto.com ɗin mu. Abin da za mu yi shi ne yanzu za mu zo mu loading ɗin wancan kuɗin namu a cikin crypto.com. Kai tsaye abin da za mu yi daga nan shi ne za mu zo mu taɓa trade, za mu taɓa buy. A nan wajen gashi nan za su ce mu zaɓi wato wani cryptocurrency muke so mu siya. Kai tsaye zan yi searching, zan saka XLM wato gashi nan Stellar. Shi nake so na siya. A nan zan saka amount ɗin na nawa nake so na siya. Saboda haka zan rubuta amount, bari na sa
kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun riga mun sa amount da muke so mu deposit. Idan kun duba da za ku ga adadin dalar da za mu yi deposit daga nan wajen. Kai tsaye gashi nan already mun riga mun ɗaura kati a kai. Kai tsaye kawai za mu zo mu taɓa buy. Kamar yadda kuke gani gashi nan already ya riga nuna mana ga card details ɗin mu nan a nan wajen ga abin da za mu siya. Kamar yadda kuke gani duka gashi nan total charges ɗin da za su kai tsaye kawai za mu zo mu taɓa confirm daga nan wajen. Za mu sa security. Za mu jira shi zai ɗanyi loading. Kai tsaye kamar da kuke gani gashi nan za mu taɓa bar link ɗin nan. Kai tsaye za su turo mana OTP POI ɗin mu. Kamar yadda kuke gani gashi nan already sai ga sun turo already, yanzu za mu je mu shiga cikin POI ɗin mu. Kamar yadda kuke gani gashi nan OTP ɗin mu na sun turo mana. Za mu zo mu taɓa submit. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana loading. Kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi nan successful. Mun riga mun yi amfani da katin na PYPL. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi deposit. Wannan ita ne hanyar da ake amfani da kati na PYPL, sannan kuma ana amfani da shi a Wise yana aiki.